Tabbas Bahaushe kan ce idan kana raye baka gaji da ji ba kuma sannan baka gaji da gani ba. Yanzu nan mai girma Janaral Abdurrahman Chani wato ya ayyana wata rana a ƙasar Nijar, ranar 'yanci kenan. Wato ita wannan rana ce wanda aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, wato ranar da shi mai girma Janaral Abdurrahman Chani ya yi ma Muhammadu Bazoum juyin mulki kenan. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da cikakken rahoton namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda na yi muku matashiya a farkon wannan bidiyo, wato na yi magana ne akan wata rana da shi Janar Chani ya cire ta, wato a cikin ranaku. Ita wannan rana ta kasance rana ce na 'yanci, wato a ƙasar Nijar kenan. Ranar ta zama wani abu ne wanda za a ringa kallonta a cewa ranar da shi Janar Chani ya yi juyin mulki a ƙasar Nijar, wato ya amsa mulki a hannun Muhammadu Bazoum kenan. Lokacin da ƙasar Nijar take ainihin buƙatar neman taimako, sai gashi Allah ya turo Janar Chani. Allah kuma ya bashi nasara, ya bashi sa'a a lokacin ya zo yi wannan juyin mulki. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka ga cewa ya kamata a zauna a fitar da wata rana wanda za a ringa kallonta a ranar sa'a kenan. Wato wanda ita majalisa ta zauna ta cire wannan rana ta ce a ma ringa ba da hutun makaranta ko hutun ma'aikata. Wannan rana an cire ta a rana ne na 'yanci ga ita ƙasan Nijar ɗin kenan. Kun ga ko wannan abu ne abu mai kyau, wato abin tunawa, abu ne na alkhairi. Dama mun san cewa dole wani zai ji daɗi, wani zai ji akasin haka. Ita dama haka rayuwa take, daidan wani karkataccen wani. In wannan ya maka, shi kuma wancan ba dole bane ya mishi. Ba wai za mu ce shi Muhammadu Bazoum bai yi aiki bane a ƙasar Nijar. Ya yi iyayen shi. Ai kowane bawa idan ya zo ya kwankwatanta nashi ne ya yi ya tafi. Ai kujeran aski ne, idan ka hau ka sauka wani ma zai zo ya hau. Haka abin yake, babu mai dawwama akan mulki. Allah kaɗai shi ne madawwami. To abin da nake so mutane su fahimta shi ne, Bazoum ba wai bai aiki bane. Ya yi iya nashi kuma ya kwatanta, shi ma mun gani. Babban matsala guda ɗaya shi ne lokacin shi ya yi ƙoƙari ne ya haɗa kai da ƙasan Faransa. To kuma sai ya zamanta, kun san su Turawa wani lokaci ba hankali bane da su. Idan suka ga abu suna so a wurinka, to duk ta yanda za su yi su same shi, za fa su bi kuma sai sun mallake shi. To babban matsalan shi ne a lokacin da suke ƙoƙarin su mallake shi ɗin nan, to fa ba suna yin abu na hankali bane. Dole wani lokaci tunanin mutane zai karkata ya koma wurin har a ringa fahimtar ma abin da ake yi. Yanzu lokacin da ita ƙasan Faransa take da kamfani a ƙasar Nijar, take Orano kenan, kamfanin na Orano da suke haƙan ma'adanai, ana sarrafa ma'adanai kamar su zinare da dai abubuwa haka, ana fita da su. To fa ba fa ana yin 50-50 bane. Ƙasar Nijar ita ke da main source, amma ko sai zamanto ana 70-30. A ce Nijar ne za ta ɗauka 30, Faransa tana rage 70. Ku duba ku gani, komai fa a ƙasar Nijar ɗin ake sarrafawa, kuma hali ma kayayyakin na ƙasar Nijar ɗin ne. Da wannan wani irin ci baya ne a ce sai dai a kwashi kaya a tafi da su zuwa wata ƙasa, sannan wai sai a kawo wani ɗan percentage kaɗan sai a san muku. Bayan ku kuke da wannan ma'adanan, Allah ya albarkace ku da shi. To sai ku yi ƙoƙari ku amfani da shi yadda za ku juya zama muku wani babban wani abu da za ku yi alfahari da shi.